Yar Allah lafiya? Ka taimaka mu. Me yake faruwa da ki bar Allah? Ka taimake ni dan Allah. Kai! Me kake son kai mata? A'a, kawai dai naga tana buƙatar taimako ne. Haka kawai? To amma ka san ta ne? Ko kaɗan ban santa ba. To ba ma buƙatar taimakon ka. Kai! Tashi mu. Tashi mu. Habi, har yanzu baki daina kukan nan ba? Ba wai ina kuka ne malam dan ban yadda da kaddarar mutuwan nana ba. Ina kuka ne kawai saboda kewarta da ta damu zuciyata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Habi, Allah Ubangiji wa ta'ala shi ne ba mu nana, ba mu san cewa zai ba mu ba. Ya karɓi kuma abarsa. Illa kawai ki ci gaba da yi mata addu'a. Kuma ki sanya haƙuri a zuciyarki. Ki daina yin tunani kina zazzafawa zuciyarki. Kada ki je wata cuta ta kama ki wacce zai zamanto cewar ke ma a zo a yi rashin ki. In kin tuna ta, addu'a kawai za ki ringa mata. Mamaci yana buƙatar addu'a ne, ba buƙatarsa kuka ba. To malam, ka taya da addu'a. Amma kafin na cire rana a raina abu ne mai matuƙar wahala. Shin malam kana ganin zan iya samun ya kamar nana kuwa? Da kin san zaki same ta? Allah ne ya baki. Kuma Allah sai ya baki wacce ya zamanto cewar tafi ma nana. Ki yi haƙuri. Ki dogara ga Ubangiji kawai. Allah ya kawo miki ta gari. Kai masa uzuri yana cikin damuwa ne. Ba shi da hankali ne? Ba shi da hankali ba ne, yana cikin matsala ne. Na fahimta. Mata da Allah idan ba za ki damu ba, ni bako ne. Ina neman gidan Malam Kasim ne. Malam Kasim baban nana? Ƙwarai ku shi kuwa. Gaskiya daga nan akwai ɗan tazara. Amma bari in kwatanta maka. Idan ba za ki damu ba, ki daure ki raka ni mana. Idan ka bi kwatance na daga nan zai kai ka har gidan. Da dai za ki raka ni, da na fi jin daɗi. Da Allah ki daure. To shikenan ba matsala mu je.
Wallahi da alama kina jin tsoro na ko? A'a. Kin san da yawan mutane ba sa son shiga abin hawan da ba su san me shi ba. Haka ne. Amma daga ganin fuskan mugu ta fita daban. Gaskiya ne. Malam Kasim dan uwan mahaifina ne. Na sha zuwa garin nan sama da shekara 15. Shi yasa yanzu ma ba zan iya kai kaina gidan ba. Tun muna yara kenan. Gaskiya ka daɗe baka zo ba. Wallahi karatu ne yake hana ni zuwa. Amma da yanzu na da ta girma ko? Allah sarki na Allah ya mata rasuwa. Na ta rasu? Yau kimanin kwana 20 kenan. Wannan mutumin da ya buge maka mota shi ma mutuwar ce ta taba shi. Shi ya kasa ka ganshi a cikin wannan hali. Assalamu alaikum. Habi? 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 Na'am, malam. Wannan kwala kira haka. Ina dan kicin sa kaya ne. Na dauka baccin nashi ce. A'a, ba bacci nake ba. Ani da Aliyu ne. Ina wuni? Ina wuni lafiya? Amma wannan fuska. Ki gane shi bane? Wannan fuska kamar ta Alhaji Zakar ko? Kai wannan Aminu ne. Wallahi. Lalle ku mata ba ku da mantuwa. Ka san ai baba an ci dama mata sun fi maza gane mutum. Na yadda. Da dai ina tantama kuma ina jimami kuma ba na amincewa. Amma yau na tabbatar da cewar mata sun fi maza gane yaro. Ka zo kenan. Wallahi. Sanni ya mutanen gurin. Lafiya ƙarar wallahi. Sannu. Yawa. Yanzu abin da za a yi. Ki kawo mashi ruwa ya dan jika makogwaransa. To malam. To malam. Yawa. Baba dama Nana ta rasu amma ba a sanar da mu ba. Aminu, wallahi uzurruka ne suka yawa akan nan namu. Amma ina mai neman alfarma a gare ku da ku yi haƙuri. Saboda an ce in dambo yawa baya jin mai. Kuma sannan abu na biyu, kuna nesa. Kuma matsalar nan mata abin da ake ciki yanzu. Kaga abu ne mai wahala ko ba haka ba. Ka ɗora mutum nauyi yana nesa ya taho har cikin gari. Ai kaga abin an shiga wani hali ko ba haka ba. Amma ba ai mu kamar mun zai muku dole ne ai ko? Haka ne, ku tilar ɗinmu ne kuma dole ɗinmu ne, amma abin ne ya yawa saboda haka sai dai a yi haƙuri. Don Allah ya haƙuri kuma shi ma idan an je sai a yi masa bayani sai kuma a ce don Allah ya gafarce ni ya yi haƙuri. Amin amin. Insha Allah kuma za mu san irin ƙoƙarin za a ringa yi. Na'am. Me yasa kike kuka? Kuka kuma? Ni ba ban san me yasa nake kuka ba. Ni na san abin da yasa kike kuka. To me dalilin da yasa? Zuciyarki ce take kuka. Shine kukan ya bayyana a kwarmin idanuwanki. Kina so ki tuna wani abu ne. To menene shi? Me abin da zan tuna? Ba bukatar in gaya miki ko menene.
Mariya. Na? Karbi ki sha. Sha. To amma waye kai, babana ne kai? Mariya, ni ba babanki ba ne. Ni mijinki ne. Kin gane ko? Mijina kuma? Ƙwarai da gaske ni mijinki ne. Kin gane? Anan abin ya faru Sa'idu. Wa me ke dubawa ne? Sa'idu warin dan kunne na. Dan Allah ina tika taba ganin an yi mafarki ya zama gaskiya. Sa'idu wannan mafarkin nawa fa gaskiya ne. Saboda dan tashi daga bacci ban ga warin dan kunne na ba. Dan Allah na naki daina irin haka. Mutane yanzu idan suka zo sai su tunanin cewa mutanen boye ne suka taba ki. Kana nufin za a ce na samu tabin hankali kenan? Ta aiko ni nan da nake tsaye a tare da ki wallahi kallon tababbiya nake miki kanki ya fara zarewa dan haka kawai ki zo ki wuce mu tafi. To shikenan tunda kana inkari zo mu tafi. Sa'idu kaga warin dan kunnen nawa. Wallahi ɗan kunne na ne. Ka duba sosai ka gani wallahi na wani. Babu wani irin ciwo ne ya kashe Nana? Zazzaɓi ga firgici inda ka san mai shafa jinnu haka ta dinga firgita a gidan nan. To an kai ta asibiti kuma? Aminu, ka ji ka da irin wasu tambayoyi. Tunda mutum ya mutu, mai kuma na wannan tambaya da tuhuma. Baba aini aikin bincike na karanta. Hakan yasa idan mutum ya mutu, dole sai mun bi diddigi mun gano a'a menene ya same shi har wannan abin ya sa ya mutu. Mu dai ba mu san wani asibiti ba. Ko ne kuka san asibiti ko yan zamani. Mu kuwa mu jika mata ne magunguna na gargajiya mu dura mata ta sha shine kawai. Baba ai da zarar mutum ya samu rashin lafiya ya kamata a kai garzaya da shi zuwa asibiti saboda a binciki lafiyarsa. Kai Aminu, wace irin magana ce kike kawo wannan? Lalle ne sai na kai ta asibiti? Mu ga yadda muke yi. Mu jika mata magani na gargajiya mu ba ta sha shine. Ai tunda na ba ta magani shikenan in za ta samu lafiya nan da ta samu, in za ta rayu da ta rayu. Kana nema ka daga min hankali Aminu? Allah ya ji kanta. Amin. Haka za ka ce mun kawai. Gaskiya mutuwan Nana ta ratsa ni. Har sayayya ne mata da zan to daga cikin gari. Gashi kuma kafin na zo ashe Allah ya karbe ta.
tabbas Nana ta gaya min wata magana kafin ta rasu, amma har yanzu kana inkari na. Ya kamata ka saurare ni. Kai Sa'idu, wace maganar banza ka ba ka da hankali ne? Ka zama sakare mahaukaci, dabba wanda baka san abin da kake ba. Na gaya ma karka kuma zuwa nan kofar gidan ka zo min da wannan magana. Ka yadda ko baka yadda ba? Malam Kasim kullum kana ce min mahaukaci, amma wallahi abin da nake so in gaya ma gaskiya ne. Lalle akwai sauran zance. Zancen banzan da za a gaya min, zancen wofin da za a gaya min, mutumin da ya mutu yaushe za ka je kana zuwa kana min ƙarya kana tamun da hankali kana cewa wai tana nan ka ganta. Da ka yau sai yau billahi la ilaha illa wa zan ma ka shaidin ƙarshe duk sannan kuma zuwa ka kuma ɗayan min da hankali sai na sa ƙarti a unguwan nan mata ka ƙato sun man lalar da kai. Ta gaba waje. Ka sa kare kai. Sha baka san abin da kake ba. Wallahi sai ne ma lilis na sa ƙarti sun ma lilis a nan kofar gidan. Mahaukaci kawai. Har yaushe za ka rinka zuwa kana ɗaga mun hankali kana tayar mun da hankali. Wallahi na gaya maka na kuma maimaita maka. Sai duk sanda ka kuma dawowa nan kofar gidan ka zo mun da wannan magana kana ɗaga mun hankali. Kowane lokaci kana tayar mun da hankali. Wallahi sai na sa samarin unguwan nan na sa sun ma lilis sun tattaka mun kai sun jigata mun kai. Wallahi na gaya maka. Ka ƙara zuwa nan kofar gidan in gani. Lokuta da yawa haka yake zuwa yana faɗe wai Nana ta gaya masa wata magana kafin ta rasu. To an taɓa saurararsa an ji abin da ta gaya masa? Wai ce masa ta yi ko da ta mutu a ɗaura mai aure shi da ita. Doguwar tafiya ta yi kuma za ta dawo. Kaga ko a cikin wannan maganganun nasu ai akwai hauka. Amma kuma aka shigarsa kamar ba mahaukaci ba. Ka duba ka gani a cikin hotunan nan zaka ga hotunan ta da tana yarinya da kuma ta yi girma. Inna wannan ita ce Nana? Ita ce. Hotunan ta ne da ta za ta tura wurin. Wannan ko inda ita ce Nana, to na ganta lokacin ina shigowa nan ƙauyen. Ba dai ita ba kam ɗin nan, sai dai in me kama da ita ka gani, ita da ta riga ta mutu an kai ta an binne? Wallahi inna ita na gani. Nana fa ta mutu an je an binne ta Aminu. A'a. Wallahi inna ita na gani. Ita na gani tare da wani mutum yanzu.
kaga Aminu wace irin magana ce ka kamun wannan kai ma ka zama mahaukacin kenan ka zama sashasha irin wancan sakaran za ka rinka gaya min wannan maganar babu wallahi na gani na ganta ita da wani mutumi shi ma ko mutumin ɗazun nan sai da na gan shi a bayan gidan nan to malam tun da ya ce ya ganta a je a duba mana ke ma sakariya ce irinsa har yaushe wanne mutu zai dawo ni ma ina inkarin wannan maganar nan tasa ba gaskiya bane ƙarya ce baba to wacce na gani kuma wace ce kai dai kawai ka ce ka ga fatalwa amma ba na ba har yaushe mu ta ce zai dawo ka ce ka gan shi ba fa na bace fatalwa ce kawai ka gani Aminu Lami, dan girman Allah ki gaya min me ke faruwa. Na alƙawari wallahi ba wanda zai ji magana. Hakan san ba zai yi ba. To saboda me tsoron me kike ji? Ni dai ba komai nake tunani ba. Matsalan da zan shiga ne in na gaya maka shi nake tunani. Amma ina son ka sani lallai na ba mutuwan Allah da Annabi ta yi ba. Kuma kai ma ka rufe bakinka. Saboda ko da an tambaye zance ni ma ban san zancen ba. Nana ce ta gaya maka. amana ɗaya ce amana ruwa alƙawari ɗaya shamo mai ƙarfi lakob mariya kam mai ƙarfi lakob mariya kam
haba yaro, ina ai ba za ka ganta ba saboda na riga na kulle ta. Kai shiru baka ce komai ba. Na lamarin ne yana bani tsoro wallahi. Gaskiya ina tunanin abubuwan da suke damunki akwai sa'an na mutanen baya ciki. Ni kaina abin ne yana ban tsoro. Duk abin da na gani a mafarki sai ya tabbata. Amma kin sanar da iyayenki ko abin da yake faruwa? Eh, na gaya wa babana. Amma ya ce kan na sake na gaya wa mamana. Hakan ya sa ita kuma ban gaya mata ba. Mutumin da yake gani a mafarki, kin taba ganin fuskar shi a zahiri? Eh tabbas, na taba ganin fuskarsa. Amma idan ne kamar zan tuna, sai in ji na manta. To ki daina kuka mana, me abun kuka? Haba, in kina kuka ne ma za ki sa zuciyata ta raunana. Insha Allah komai ya zo ƙarshe, ki daina kuka. Eh, lallai komai zai zo ƙarshe. Amma ni na san ƙarshe na ya zo. Me yasa za ki faɗa haka dan Allah ki daina irin wannan magana? Akwai abin da na ɓoye maka ban gaya maka ba Sa'idu. Shi wannan mutumin da na gani a mafarki na yi mafarki da shi, daga ƙarshe ya zo ya binne ni da raina. Na san zaki mamakin zuwa gurinki, kuma na san zaki tambayi zuciyarki menene dalilin da ya sa na zo gurinki. Gaskiya tun da na ganka ne ma na tsinci kaina a cikin wannan tunani. Ban sha wata wuya wajen gano ki ba, duk da cewa ban san sunanki ba, kuma na zo ne ina so ne miki wasu tambayoyi. To Allah ya sa na sani. Me ya faru? maganar da yaron na Aminu ne ya gaya mu shine na rasa samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Malami ma da farko na fara yarda da maganar Aminu, amma yanzu ina inkari. Ta ya wanda ya mutu za a ce ya dawo? Gaskiya malam ban yarda da wannan abu ba na ya gani ba. Sunansa Sa'idu, ya suna na sosai, ya kai matuƙa a ƙaunarta, kuma ita ma tana son sa. Ta sha gaya min haka saboda ni da ita muna ƙawance da ita. Kina ji na Lami? Je ya je gidanmu, ya yi wasu maganganu. Bisa dukkan alamu akwai wani ɓoyayyen al'amari a cikin wannan abu. Ban gane ba. Ni ina inkarin mutuwan nana. Ka san abin da kake faɗi kuwa? Saboda kafin na haɗu da ke jiya, da na fara haɗuwa. Malam, wannan wace irin tambaya ce? Zargi na kake ko wani ne ya sanar da kai na san wani abu akan mutuwarta? Abin da na gaya miki gaskiya ne. Tsakaninki da Allah kin san wata matsala akan nana ko kuwa? To kaga malam, ni ban san komai ba. Dan Allah ka rufa min asiri, kaka ƙara zuwa gurina. Saboda ka gani dai ban san ka ba. Lami, Lami, ni ban zarge ki da komai ba, kuma ni babu wanda ya gaya min wani abu. Babu rami mai ya kawo rami. Daga tambaya, me yasa zargi da firgici za su ziyarci zuciyarki
lalle yanzu na fahimci kin san wani abu. Malam, ni babu abin da na sani, ban san komai ba. Saboda haka ka kama gabanka. Lami kin san wani abu? To shikenan, ka tafi a haka, amma kafin ka fara zargina ka fara zargin iyayenta. Iyayenta sun san wani abu. Nake Lamiya akai. Aiko ne aka yi. Wai da Allah yaushe ne wa'adin nan da ka yanke zai cika? Nake yanzu yadda za a yi. To nake dai gobe ne. In aka binne shi sannan in samu bakin ɗan taure sai a yanka shi. To ginin shi shine za mu je mu samu mu barbaɗa a nan kan kabarin shi. Shi kenan. To shi kenan. Bara in je gida yanzu da yadda muka yi za a aiko maka da shi. Aha. Nake lalle a kawo shi da wuri. Ki gaya musu a kawo da wuri. Saboda ni na taki yin aiki lokaci guda na kusan take yanke kawai na ga an kawo abu kawai sai kiga hankali na ya kwanta. Ni fa aradu na kusan in ga mutum yayi wanwar kawai. Aradu na kusan in ga wanwar. In ji har za su cika aikin da na gaya musu. Nake in dai mutum zai kawo abu to za a samu a yi da wuri kuwa. Saboda barin je kori shanu nan kai haya. Malam. Na gaya miki, akan lamarin da suke faruwa, dagewa zaki na yi da addu'a. Insha Allah komai zai zo da sauki. Wallahi Sa'idu ina kokarin yin addu'a. Ina kamantawa iya bakin gwargwado na. A irin wannan lokacin ne ya kamata ki dage da addu'a da karanta azkar, ayatul kursi, falaki da nasi. Idan za ki kwanta ki karanta su ki tofa su ki shafe jikinki insha Allah annan mugayen mafarkin da yake yi Allah zai yaya miki shi sharrin mutum sharrin aljan yana daga cikin kariyar addu'o'in da ake karanta su domin kariya kin ji ina yi me haka kawai daga ganin mutum ya zo wucewa kawai sai ki firgi Sa'idu wannan mutumin da kake gani shine wanda nake baka labari su biyu na gani a mafarki na wannan shine wanda ne mafarki da shi ya binne ni da raina amma tun da lokacin da ya zo wuce me yasa baki gaya min ba bari in je in same shi a'a Sa'idu kar ka je wannan hatsabibi ne ba irin sauran mutanen da ka sani bane ba wallahi ba shi da imani da idanuna na gan shi a mafarki na shi binne ni da raina dan Allah kar ka je karfa mun asiri dan Allah Tsaya ki ji in gaya miki aradu ka gaya min inda kai ne me kai mata ina ku saka ta nake tsaya ki ji tsaya aradu Allah nake shi wannan ka gaya min shiwa ka gaya min nake labin yi wancan baban shi to matan shi aradu shine ya sa mu muka yi haka kalla ya ake ciki ne nake haba habi tun da zo kin mu a rana kuma kin sa na tura yaro ya tura shanu kyan yayi gaba da su kai hakuri ka san abubuwan gida ne yi can wallahi kai hakuri nake habi
gaskiya in gaya miki shi wannan yaro mun yi duk yadda za mu kashe shi to amma fa gaskiya yaron nan yana da tsawon kwana. To ina ruwana da nisan kwana, a datsa nisan kwanan mana. To akwai wata hikima guda nake za mu yi wani surkulle yawa mi kamar ya mutu a batar da shi ke di aiki ke ba kya son gane shi. Ba na son in bude ido na in ganta a gidan na a batar da ita. Nake za a yi kamar ya mutu za a yi yawa nake yanzu yadda za a yi za a samu fitsarin mai gaskiya in aka samu fitsarin mai gaskiya aka yi wani surkulle to insha Allah ai ike na ya bata ma kawai gaba ɗaya batan da ba ka da kirki shi yasa nake son aikin ka wallahi shi yasa nake son aiki da kai. Ai bari ki ji in gaya maka kana ji na nake jin ga Farabi'u Zaki nake a cikin gari yake duk gurinmu ya zo muke bashi taimako da wannan abba yana nan yana jan wani farin mota shi ma a'a kwanaki ba da naje gurin ka har kana ce min kai wa Nura waye aiki ba shi ma muna bashi taimako Nura waye ba dan siriri mai dan jiki haka shi ne fa kallawa yana zuwa gurinmu to nagode da fulani nagode bari in koma kar ya dawo ba na ki sauri ki nagode nake mu ai yaro mai shadda zan ga meme ai gurinmu yana zuwa abi tunda kin ce kina so za a batar miki da shi bari in je in bi yaro ya abin nan saboda yaron na rufa kai ya je ya sa ya kore shanu wani guri nake wannan ba san mudi ya haka kike su je ki kashe ni Ina bi ki fito yau Allah ya tona asirin ki muguwa azzalima kawai tun je kin sa an dauke ku wannan rabo dama wallahi ni jiki na ya bani na bata mutu ba ki fito waye ne waye matuciya azzalima kawai kin sa a batar da nana ko to yau asirin ki ya tono sai kin ga abin da kika sa ka batar da nana ba ki fito ba kika koma azzalima kawai kai kuma waye malin ka zo kana kallon mutane ni dan uwan nana ne kuma dama ni ma ina inkarin mutuwan nana dan na ganta da idona. Kai magana inkari akan mutuwan nana? Na ganta nace maka da idona. nake to kai habi nake yanzu komai dai an gama shi yawa nake yanzu kuruwa shi mun ɗauke shi mun ba shi da gangan jiki su je can su bunne yawa mu ganga kuruwa shi tana hannun mu muka kyan wani guri kyan mun ɓoye shi to yanzu kai abun da nake so da kai kar ka sake wani yagi aiki na kanin kafa na tsaya ki gini habi saboda in har ka sake wani ya ji to arado zai dawo shi zai dawo yana dawowa to kai kuma za ka mutu kai za ka mutu ni arado to kalla ba ka ce rayuwa za a canza mata ba to ai ka tsaya ki gini nake rayuwa za a canja mishi mambacin an kai kurwashi can an binne shiru kai ko me ma za a yi kila ma a can mata mutu ma ba ma za a ganta ba ma balle a ji labarinta to ba kai ne kake tunanin wani abu ba abin da zai faru ma ko me za a yi aje a yi
habi kike mi wannan kira kikin daji haka sai Haba kalla. kike eh? Haba kalla. Ta ya za a ka gaya wa Sa'idu cewar Nana na raye bayan ka san ka gaya min cewa idan Nana ta bayyana mutuwa zan yi. Haba kalla. Haba habi. Da ka san saurayin nan da ya biyo ni da gudu yayo kaina. A radu da kana gurin ka kalli yadda ya yunkuro zai kani. Ko kai ne za sai ka faɗa. Ni yanzu kalla ya za a yi mutuwa fa zan yi fa kallon ni fa zan mutu fa. Nake ka kwantar da hankalinka. Yau din nan yau za mu je mu binne kurwashi. Allah kalla. Haba. Kai. Nake ki kwantar da hankali. Wallahi har ka sa hankali na ya kwanta. Baka ga inda hankali na ya tashi ba ban san na mutu yanzu kalla. Kai. Gaskiya kai ma habi a radu mamaki kike bani wallahi. Kina cikin daji yi wata murya ki ko kura ta zo ta yi kanki ta kashi ni. A gurin wa za mu duka samu na abinci saboda Allah. Ba komai. Na gode kalla. Na gode. Koma kawai. Ba damuwa. Na gode to. Nake ke sauri ki je. Saboda kin shigo cikin dajin sai fa mai ihu kike saboda ko kura ko zaki ko wani abu ya zo ya cutar mana da ke. Kuma ɗan abu da muke samu a gunki mu rasa. Kwanakin baya ne ma nan wannan nura waye din nan shi na ɗan ba da 4,000 ne ko wani abu ne aka ɗan sai wa yaro abun magani. Yamu kamuza gagaga kamuza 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 gagaga kamuza Yamu kamuza gagaga kamuza. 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 Loko! Nake loko! Kai! Nake kai ka bude min mana a'a. Yamu kamuza gagaga kamuza. Muna ganin mutum kawai mu daina ganin sa? Kawai yanzu nan fa muna ganin shi kawai kuma ya bace. To me yake faruwa? To amma mu jira mu gani ko zai fito? Ya naga ka zo a yan rikice. Nake loko. Nake wancan yaro da kike ganin shi. To yanzu ai kokari abun ne shi. Ai dama gajen hakuri kai. Ai yau din nan shine ranar da za a binne ta. Lalle loko abun ne yanzu. Ai magana ya ta kare. Yawwa. Kai, loko ki umin gaske kaji. Loko, ki umin gaske ne kai a radu. Galla kama duk haka yake. Kai ma haka. Loko! Kai ma kai. Yake. Kai, loko, kai, nake so waye wa'annan ko. Loko, wancan katon ba san mu da wancan ɗinkin na gane shi. Rabu da shi. Kaza ma ta fi shi kokari. Loko, ba abin da zai iya ba. Wannan mai kayan na ruwan abun nan wannan ba san mu da na gane shi yanzu. Ko ka gane shi ko baka gane shi ba kaza ma ta fi shi karfi. In dai aka ina ne. Me kake tsoro? Kana tare da ni. Nake. Me kake tsoro kana tare da ni? Nake to ka ja wannan surkulle mana ko?
akwai matsala fa. Ya za a yi mutum mu gan shi anan kuma a ce ma mun daina maganin sama. Ka san me za a yi? Mu karanta Fatiha. Tana maganin komai. الحمد لله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. nake sun gan mu Nana? Nana? Da kulle gurin ka ce dan ka mu za ka shigo ka gani ba nake to ai ba abun da za ku iya ba abun na da za ku kulle iya wurin yaya za ku in kun gan mu ku iya ruwa ba ku san ni bane ni ne malam loko zo ka ji zo ka ji Nana? ka zo ka ji Nana? ba ka iya zuwa jansu ba mu karanta ayatul kursi بسم الله الرحمن الرحيم الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علم الا بما شاء واسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا العظيم ولا يؤوده حفظهما ولا العظيم ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا العظيم ولا يؤوده حفظهما ولا العظيم kaga Sa'idu ku zo go wajen nan ku zo mu tafi Ai tun da na ji alamun zan mutu na san an gana na. Me kenan? Allah ya tona asirinki ba abin da zan ce tsakanina da ke sai Allah ya isa ashe daman ke ce kika shirya wannan tuggun aka kashe mun nana abin da kika yi gashi na raddin ya dawo miki kanki azzalima mara mutunci in Allah da kuma daga duniya kin gani sai kin koma makomar taki da ya koma kiyama za ki ga inna Allah zai yi da ke ranar tashi alkiyama. Alhamdulillah ni zan wuce sai ku shiga gida. Da wa zan tafi ban san shi ba fa. Wannan shine dan wanki Aminu ya zo daga birni. Shekara 15 da ta wuce baya? Yanzu ya Aminu ne ya zama ka? Kware kuwa. Dan min zuwansa daga birni ne ƙauyen nan ya zama shine sila fitowa ki da kangin da kika shiga. Ya Aminu dama kai ne ka zama ka? ni ne Allah na gode maka. Nana? Baba? Baba yanzu dai ka gani hankali na lafiya kalau nake ko? Ba abin da yake damuna. Na yadda da abin da ka faɗa don Allah yaro kai mun aikin gafara ka yafe mu kuma ni na ɗau alƙawari da ka yau Allah kuma shine shaida na baka nana kuma ita zan aure maka insha Allah. Alhamdulillah Allah ya gode mana. Amince mi aure? Na amince na yadda.